ka tafi Play Store na wayar ka kamar haka. Misali gashi nan muna kokarin tafiya Play Store din wayar mu. Gashi nan za ka yi searching na shi wannan application din mai suna Pebis. Gashi nan misali, gashi nan wannan application din, gashi nan wannan na farkon, gashi nan wannan Pebis ga nan buy and sell Bitcoin. Shine za ka yi downloading ɗinsa. Bayan ka riga da ka yi downloading na wannan application ɗin, za ga gashi nan wannan shine wannan application na Pebis. Bayan ka riga da ka yi downloading ɗinsa, shine abinda za ka yi, kamar mu yanzu misali za mu yi ɗan yi wani transaction ne tsakanin shi wannan application ɗin da Skrill. Idan ba ku manta ba, a bidiyon mu na baya mun riga da mun nuna muku yadda ake amfani da Skrill. To a yau ma in Allah yadda abinda za mu nuna shine za mu nuna muku wata hanya ce wadda ake samun riba kwarai da gaske ga duk wanda ya jarraba wannan hanyar. To kamar yadda muka riga da muka nuna muku, muna so mu shiga cikin account ɗinmu ne na Skrill domin mu dan nuna muku wani abu. Gashi nan misali wannan Skrill ɗin. Yauwa, kamar yadda cikin Skrill ɗin ya bude, za ku ga idan kun lura daga nan wajen za ku ga gashi nan muna da dala 130 ne da $49, wanda idan kun lura daga nan wajen misali za ku ga gashi nan inda aka sa at Pebis ɗin nan, misali za mu dan nuna muku wani abu ne. Misali kamar idan kuka na taɓa wannan transaction ɗin, za ku ga mun yi sa ne gashi nan minus 50 ga nan USD. Gashi nan idan kun lura za ga daga nan wajejen inda aka sa amount paid din nan, za ga gashi nan dala 50 ne. Nan kuma inda aka sa P din nan za ga 0.00, za ga gashi nan ba daukan mana ko sisi, wanda idan muka taba kuma muka taba wannan shine transaction din da muka yi a bidiyon da muka yi na Skrill, wanda idan muka taba kansa, abin na farko da za ku gani shine za ga daga nan wajejen gashi nan amount send ga nan mun tura 98.50 USD, wanda daga nan wajejen kuma inda aka sa P din nan za ga abin da aka daukan mana, an daukan mana USD guda 1.43, wanda hakan yana nufin cewa wannan shine abin da aka caje mu, wanda nan kuma shine abin da muka tura, wanda gaba ɗaya idan kuka tsaya kuka lura za ga mun yi transaction ne na duka abin da bai wuce dala 100 ba. To a yau ma an Allah da shine abin da za mu yi transaction akai, abin da bai wuce dala 100 ba, wanda wannan na Pebis ne da muka yi, wanda za ga gashi nan charges din ga nan 0.00. to kun ga hakan yana nufin cewa akwai bambanci tsakanin misali mutum ya yi amfani da Skrill kai tsaye, ya je ya nemi macin ya tura masa da adadin wannan dala ɗin da ya deposit a cikin shi wannan Skrill ɗin nasa, wanda idan ka bi ta hanyar amfani da Pebis kamar yadda na nuna muku wajen charges za ga gashi nan 0.00 a nan wajen, wanda dai abinda dai nake so na nuna muku a takaice shine ba wai charges din ba ko wani abu. Misali abinda dai nake so ku gane shine tsakanin amfani da Skrill kai deposit kai tsaye, ka tafi Binance ɗinka ka je ka nemi macin ka dawo cikin Skrill ka tura masa, to gaskiya yin amfani da Pebis ya fi ka yi wannan hanyar da na nuna muku ta farko. Gaskiya an fi samu, ba wai hakan yana nufin cewa waccan hanyar ba a samu ba, no. Idan ba ku manta ba a transaction din da muka yi na abin da duka bai wuce dala 100 ba, za ga mun samu ribar da ta yi kwatankwacin naira 4,494 a bidiyon da muka yi amfani da shi na a bidiyon da muka yi amfani da Skrill kai tsaye muka nemi macen muka tura masa. To a wannan bidiyon muna so mu yi transaction din da shi ma bai wuce dala 100 din nan ba. Za ku ga ribar da muka samu a shi wannan bidiyon da muke yi yanzu da kuma ribar da muka samu a wancan bidiyon, za ku ga akwai bambanci kwarai da gaske. To kai tsaye abin da za mu yi shine za mu tafi cikin application ɗinmu na Pebis kenan. Gashi nan wannan shine wannan application din na Pebis. Kai tsaye abin da zamu yi zamu taba shi, wanda idan muka taba shi gashi nan zamu dan jira shi kadan. Yawa, to abin da nake so ku gane shine wannan shine idan shine inda zai fara nuno ma misali ko da yanzu kai downloading na wannan application din baka yi register ba, zaka zo ka taba nan wurin. Idan kana so ka yi register gashi nan zaka yi sign up din nan, zaka je ka yi register, ka yi komai da komai dai su verify na account ɗinka, wanda bayan sun yi zaka zo ka yi amfani da shi wannan application din.
To kamar yadda kuke gani daga nan waje zan za ga gashi nan ba bitcoin with credit card or debit card. To misali daga nan wajen za ga an sa abinda ake nufi tsakanin nan wajejen nan da nan wajejen. To idan ka tashi misali abinda dai zan nuna muku shine kamar yanzu nan wajejen da yake NGN din nan ga nan credit card / debit card. To ita wannan hanyar da zamu nuna yanzu kai tsaye idan duk wanda yake so ya amfani da ita wannan hanyar shine na farko yana buƙatar a Skrill ya kasance ya yi rijista da wannan Skrill din, ba wai lallai sai Skrill ba, ko da Neteller ne idan mutum yana da shi, duk da ba mu yi bidiyo a kansa ba, amma Allah da muna sa rai tunda mun ga mutane wasu sun dan san shi wasu ko ba san shi ba, wasu ba san yadda za su yi amfani da shi ba. Duk da idan mutum ya san yadda zai amfani da Skrill shi ma wannan ba zai ba shi wahala ba, kusan abu ɗaya ne. To amma kasancewar mutane suna dan requesting, to in Allah da shi ma din bidiyon yana hanya, in Allah da za mu yi bidiyo akan wannan abu. To abinda nake so ku gane, ga wanda yake amfani da Skrill ko Neteller misali kai tsaye abinda za ka yi shine za ka tafi cikin wannan application din naka na Skrill. Idan ka je cikin application na Skrill za ka yi amfani da ATM card ɗinka ne, za ka shigo da wannan USD din cikin wannan Skrill din naka, wanda idan ka shigo da wannan USD din cikin Skrill ɗinka za ka dawo cikin wannan application din na Paybis, za ka saka daidai amount din da kake bukata, ma'ana ko kuma in ce daidai abin da kake da shi a cikin wannan application din na Skrill, wanda idan ka saka daidai abin da kake da shi a cikin wannan Skrill din misali a cikin wannan application din, kai tsaye zai mai da kai za ka taba, idan ka taba wannan Skrill din zai mai da kai cikin Skrill ɗinka, za ka sa username ɗinka da password ɗinka na wannan Skrill din. Kai tsaye daga cikin wannan Skrill din za a yi debiting, za a ɗau wannan kuɗin za a tura ma shi a duk inda kake so. To kamar yanzu misali abinda nake nufi shine kai tsaye bari na nuna muku da misali, bari na nuna muku da yanda abin yake ku gani a idan ku. Kawai dai na dan muku karin bayani ne domin kai tsaye ku san abin da zamu yi a nan wajen. To kamar yanda na riga da na faɗa muku shine zamu taɓa nan inda aka sa NGN din nan, wanda bayan mun riga da mun taɓa NGN gashi nan inda aka sa credit card / debit card. Nan idan muna so mu yi amfani da katin mu ATM card din mu ne, ma'ana kai tsaye a zaran mana da kuɗi daga cikin ATM daga cikin bankin mu a tura mana shi zuwa inda muke so. To mu a wannan bidiyon za mu yi amfani da Binance ne, to amma ba za mu yi amfani da wannan credit card din ba, kasancewar muna da kuɗi a cikin Skrill din mu kamar yadda muka nuna muku, muna da dala 130.49. to amma dai duka za mu yi amfani da iya dala 100 ne, za mu bar ragowar 30 din dala 30.49 domin mu nuna muku ribar da za mu samu a iya dala 100 din nan. Kasancewar jama'a da dama sun fi gane lissafi na dala 100, to shi yasa dai za mu yi amfani da iya dala 100 din ku ga abin da za mu samu. Wanda idan kana so ka yi amfani da ATM card ɗinka ne za ka taɓa shi, wanda idan ka taɓa shi za ka zaɓi wani irin currency kake so, wanda idan ka zaɓa kai tsaye zai kai ka inda za ka saka wallet address ɗinka na cikin na exchange ɗinka, misali kamar Binance za ka kwafo wallet address wanda ya daidai da abin da kake so a baka, wanda idan ka kwafo daga nan zai kai ka wajen da za ka sa ATM card ɗinka, wanda idan ya kai ka inda za ka sa ATM card ɗinka kana sawa da ka sa komai da komai, to za a zara ma kuɗi daga bankin ka, za a tura ma da zuwa cikin Binance ɗinka. To kamar mu yanzu abin da za mu yi shine za mu yi amfani da wannan Skrill ɗin, kasancewar shi muka yi bidiyo a baya, to a yau ma muna so mu ƙara maimaita domin mu nuna muku ribar da ake samu tsakanin a kai tsaye ka yi amfani da Skrill ka tura macen, da kuma yadda za ka yi deposit, bayan ka yi deposit za ka biyo ta cikin wannan application din na Paybis ka mai da kuɗin ka direct zuwa bayan. To kai tsaye mu za mu taɓa wannan kan Skrill din. Bayan mun taɓa Skrill gashi nan USD Skrill din nan, haka za ka yi ma idan ka tashi in za ka yi amfani da Skrill ɗinka abinda za ka yi kenan ka USD Skrill. To kai tsaye misali abinda za mu yi abu na gaba daga nan wajejen kuma za mu zo mu taɓa nan inda aka sa BTC din nan, za mu canza shi zuwa kalar currency din da muke so mu yi receive, ma'ana abinda muke so a bamu. A can muna so a zaran mana USD din mu da yake Skrill, a nan kuma za mu zaɓi abinda muke bukata a bamu idan an zaran mana wannan USD din na Skrill din. Kai tsaye mu abinda muke so shine idan ka ga dama za ka iya sa USDT, idan ka ga dama za ka iya sa, idan ka ga dama za ka iya sa
gashi nan wannan zaka iya zuwa nan waje dan ka sa wannan zaka iya zaɓar wannan gashi nan wannan USDT ga nan TRC20. idan ma dala kake so kenan USDT kake bukata, kada ka zaɓi wannan na farkon ERC20 dai a shawarce in dai zaka yi ka yi kokari ka zaɓi wannan TRC20 din nan. bayan ka zaɓi TRC20 ka koma Binance ɗinka ka kafo wallet address wanda ya daidai da TRC20 shine. To amma mu abinda za mu yi shine nan wajen ba ma dala muke bukata ba, abinda muke bukata mu za mu yi zaɓi SLM ne. misali gashi nan wannan Stellar din nan za mu zaɓe shi kamar haka. gashi nan kamar yadda kuke gani mun zaba. daga nan wajen you spend ma'ana USDT muke so a zaran mu a USD muke so a zaran mana da script din mu a ba mu shi wannan SLM din a tura mana shi kai tsaye zuwa Binance din mu. to abinda zamu yi shine a nan waje dan zamu zo mu sa adadin da muke bukata. misali mu na iya dala 100 muke so, kamar yadda muka riga da muka yi muku bayani shi na iya dala 100 ya ishe mu. kasancewa muna so mu yi muku misali ne akan abin da bai wuce dala 100 ba. gashi nan iya dala 100. to kai tsaye za mu zo mu taɓa nan inda aka sa buy din nan. bayan mun taɓa wannan buy din bari ga kai tsaye a wanda zai kai inda zai kai mu. kai tsaye nan wajejen da ya kawo mu shine misali abinda za mu yi shine idan ma har bai fito ma ba kai saving na Gmail ɗinka ba ko kuma komai abubuwan da kai rijista da shi na Paybase ba, zai kawo ma za ka sa domin a tabbatar da cewa kai zaka zaru wannan abun. gashi nan bayan ka sa komai na Paybase ɗinka ma'ana Gmail ɗinka da password ɗinka zaka taɓa inda ka sa login. gashi nan bayan ka taɓa login gashi nan zaka ga daga nan wajejen inda aka sa Paybase wallet ga yana nan kuma an sa external ga yanan wallet. external wallet misali shine za mu yi amfani da Binance ɗinmu. idan ba ku manta ba mun riga da mun muku bayani akan cewa abinda muke bukata SLM ne. to kai tsaye shine zamu koma cikin Binance ɗin. misali gashi nan muna kokarin shiga Binance ɗin. yawwa gashi nan mun shigo cikin Binance ɗin. to kai tsaye zamu taba wajen wallet ɗin nan. misali gashi nan support. to abinda zamu yi a nan wajejen shine abinda muke bukata SLM ne. to za ku ga daga nan wajejen gashi nan, amma dai duk da haka za mu yi sacin domin mu nuna muku kuma yanda za ku yi. nan SLM gashi nan shine wannan za mu taba shi kamar haka. bayan mun riga da mun taba shi shine za mu zo nan inda aka sa deposit din nan gashi nan za mu taba kansa, wanda daga nan wajejen za mu zo mu taba nan inda aka sa Stellar din nan. Stellar za mu taba shi. bayan mun taba shi shine za mu taba nan. bayan mun taba abinda za mu yi shine a nan wajejen za mu zo mu kwafi wannan gashi nan inda aka sa wallet address din nan. za mu taba nan inda aka sa wannan wallet din nan gashi nan inda aka sa wallet address za mu taba shi kamar haka misali gashi nan. bayan mun taba shi shine za mu yi minimizing. misali za mu dawo nan inda aka sa gashi nan your Stellar din nan SLM ga nan details za mu sa. to daga nan inda aka sa tag din nan kuma za mu ƙara yin minimizing, za mu ƙara koma za mu zo kwafo wanda inda aka sa SLM din nan memo za mu ƙara kwafa shi ma misali gashi nan. bayan mun kwafe shi ma za mu koma cikin nan za mu ƙara zuwa shi ma mai pasting ɗinsa gashi nan kamar haka. bayan mun riga da mun yi shine za mu taɓa nan inda aka sa continue. gashi nan za mu dan jira kaɗan. to kai tsaye zai mai da mu ko kuma zai kai mu cikin skill ɗinmu ko kuma zai buƙaci mu sa bayananmu na skill domin mu yi login shi ma na skill. to kai tsaye idan kun lura bayan mun riga da mun sa komai namu na skill shine za mu zo mu taɓa nan inda aka sa login ɗin nan gashi nan. bayan mun riga da mun taba inda aka sa login za ga wannan dala 100 din nan daga nan sama ga ta nan dala 100. daga nan kuma an sa mana yawa balance ma'ana balance din mu muna da dala 130.49. mu za mu zo mu taba nan inda aka sa pay now din nan za mu taba, amma abin da za a zaran mana shine abin da bai wuce dala 100 ba gaba daya. gashi nan successful payment din nan gashi nan za mu zo mu taba nan inda aka sa continue. bayan mun taba shine za mu dan jira shi kaɗan. to kamar da yadda na riga da na yi muku bayani shine daga nan ƙasa daga nan waje za ga gashi nan dala 100 ne.
to a kai tsaye mu yanzu abin da za a yi mana a nan wajen shine za a zari wannan dala 100 din daga cikin screen ɗinmu, za a tura mana a SLM wanda ya daidai da wannan dala 100 din da muke da ita, za a tura mana shi kai tsaye zuwa cikin Binance ɗinmu, wanda idan an tura mana shi cikin Binance ɗinmu za mu je mu nuna muku kuma wannan dala 100 din, wadda a cikin wancan bidiyon da muka yi transaction ɗin da muka yi na dala 100 duka abin da muka samu USDT ɗin da muka samu shine USDT 89.61 a cikin transaction na dala 100 ta USDT 89.61. to a wannan bidiyon za mu nuna muku shi ma adadin USDT ɗin da za mu samu. A wannan bidiyon za mu nuna muku bambanci tsakanin wannan bidiyon da wancan bidiyon, ko kuma in ce za mu nuna muku ribar da ake samu tsakanin wannan bidiyon da wancan bidiyon. Gaskiya ta sha bamba, to za dai mu dan yi haƙuri, za mu dan jira kaɗan. Gashi nan payment receipt daga nan waje don za mu dan ƙara jira kaɗan. Gashi nan idan kun lura za ga gashi nan an sa mana congratulations din nan, za ka gani transaction completed. Gashi nan za ka gani, daga nan in ga dama za mu iya taɓa inda ka sa view all transaction. To kai tsaye dai daga nan wajen abin da za mu yi shine za mu fita, za mu koma cikin Binance ɗinmu, wanda gashi nan muna ƙoƙarin cikin Binance ɗinmu. Gashi nan ga nan a cikin Binance ɗinmu. To abin da za mu yi daga can wajejen an turo mana kuɗinmu zuwa cikin Binance, to dole sai mun ɗan yi haƙuri, mun ɗan jira. Kun san yanayin yanda dama abin yake, idan ka tura kuɗi daga cikin wallet kaza zuwa wallet kaza yana ɗan ɗaukar wasu 'yan mintuna kafin ya shigo. To kai tsaye daga nan sama za mu ga an turo mana da sako, misali daga nan wajejen za ga wannan sakon sakon wannan Paybase ɗin. To daga za mu ɗan jira kuma na Binance wanda su ma za su nuna mana, za su turo mana da shi ta sama, za mu gani ta cikin mail ɗinmu, za mu ga sun turo mana ga adadin abin da muka turo. To kafin nan idan ba ku manta ba, ko kuma in ce idan kun lura, za ku ga daga nan wajejen za ku ga gashi nan muna da dala 100, muna da dala 46. to kai tsaye idan kun lura za ku ga adadin wannan kuɗin gashi nan ya shigo. Gashi nan daga nan wajejen gashi nan Binance ɗinmu sun turo mana da sako deposit ga nan sifir ga nan ga adadin abin da muka turo cikin Binance ɗinmu. Gashi nan to kai tsaye za ku ga gashi nan SLM, gashi nan ga adadin SLM ɗin, ga adadin kuɗinmu a naira. To kai tsaye za mu canza shi yanzu. Dai abin da za mu yi na farko shine wannan USDT ɗin bari mu canza, kai tsaye bari mu canza ta zuwa biyu, bari mu canza ta zuwa, bari mu canza wannan USDT din zuwa BUSD, sai kuma mu canza wannan SLM din zuwa USDT, saboda muna so ku gane yadda abin yake sosai. Yawwa to kai tsaye gashi nan in kun lura za ga USDT din mu nan 0.0. to abinda za mu yi shine wannan SLM din nan za mu canza zuwa USDT, mu ga adadin USDT din da muka samu. Gashi nan misali kai tsaye za mu taba nan, misali daga nan za mu zo mu taba nan inda ga sa send, za mu zo mu taba nan, za mu taba nan. To kai tsaye gashi nan bari mu yi refresh. To kai tsaye idan kun lura za ku ga USDT din da muka samu gashi nan USDT guda 92 muka samu a transaction din da bai wuce dala 100 ba gaba daya, wanda idan ba ku manta ba a transaction din da muka yi wanda muka nemi merchant kai tsaye ta cikin Binance ɗinmu, muka nemi merchant muka tura masa wannan USDT din nan a USD ɗinmu daga cikin screen ɗinmu, inda idan ba ku manta ba duka abin da muka samu shine USDT 89.61, wanda a nan kuma za ga mun sami USDT 92, wanda hakan yana nufin cewa mun samu kwatankwacin wajen ƙarin USDT guda biyu da kusan rabi, wanda akalla za ku ga a transaction din nan mun samu ƙarin wajen kusan naira 1000 da wajejen 500 a matsayin riba akan abin da muka samu wancan. To dai kai tsaye abin da za mu yi shine za mu tafi, za mu mai da ita wannan USDT din, za mu mai da ita cikin P2P, inda idan muka mai da ita cikin P2P misali
ga nan bari mu canza nan wurin, za mu mai da ita, za mu je mu lissafa ta kamar za mu yi PTP misali domin ku ga adadin abin da muka samu. To kai tsaye dai gashi nan misali za mu zo nan wajen cell din nan, wanda idan muka zo wajen cell nan za mu canza shi zuwa NGN idan yana kan USDT ko kuma currency na wani kasar da. To kai tsaye idan kun lura za ku ga farashi gashi nan, farashi ne da abin da ake siyan za mu je mu nemi macen wanda ya daidai da abin da muke da shi. Misali bari mu je duk da na ga price din na yau ya dan sha bamban, duk da mu gaskiya za mu haɗe da wannan USD din namu ne da USDT din nan, mu je mu ma mu yi posting na ADS din mu je mu yi posting, ma'ana a zo a siya, duk wanda yake so ya zo ya siya da kansa a hannun mu, ba wai mu siyar da ba, saboda hakan za mu dan bi samun riba kwarai da gaske. Gashi nan price din yayi kasa, amma mu gaskiya ko da wannan kawai misali za mu yi muku, amma mu yanda za mu siyar gaskiya ya fi haka, saboda mu da kanmu ne za mu je mu kasa adadin abin da muke da shi, mu da kanmu za mu zo mu kasa. Misali bari ma mu yi misali akan wannan, bari mu yi misali, duk da za ga price din gashi nan fa akan naira 562.95 akan shi ma za mu yi misali, akan wannan za mu yi misali ku ga abin da muka samu, duk da mu abin da za mu siyar, tunda mu da kanmu za mu kasa wannan kayan namu, mu da kanmu za mu kasa abin da za mu siyar, akalla mu sai mun samu wajen ƙarin wajen DUSDT guda ɗaya, mun samu kusan ƙarin naira 3 akan mu abin ma da za mu siya. To amma dai za mu yi misali akan wannan ɗin a haka. To misali kai tsaye za mu taɓa all ɗin nan, misali bari mu taɓa all, gashi nan idan kun lura wannan shine abin da za mu samu a nan wajejen, wannan shine abin da za mu samu. To a iya hakan misali za ga ga adadin dalar da muke da ita, ga adadin abin da za mu samu misali a naira, za mu samu naira 51,802, 51,802 da ɗigo 60 ma da wani abu, amma dai ba za mu sa ɗigon ba ma, 51,802. To kai tsaye za mu tafi misali kai tsaye abinda aka zaran mana shine a iya transaction, idan ba ku manta ba a wancan da na nuna muku, a transaction na dala 100 an zaran mana naira 46,125 shine abin da muka nuna muku, wanda gashi nan kuna gani a kan screen. To wanda a yanzu ma za mu nuna muku abin da muka samu, ko kuma misali za mu sa naira 46,nan da 125 za mu yi minus na naira 51,802, wanda idan kun lura za ku ga wannan shine adadin abin da muka samu a transaction a duka abin da bai wuce ne dala 100 ba. Mun samu naira 5,677, wanda akalla mu yanzu idan za mu sai da wannan dalar kamar yadda muka riga da muka faɗa muku, mu zuwa rami mu kasa ta, wanda idan muka kasa ta gaskiya mu abin da za mu samu su ya fada, abin da za mu samu su ya fada, saboda mu gaskiya a yanda za mu sai da ita, a yanda za mu sai da ita kai tsaye bari na nuna muku misali wajejen bai ɗin nan, za mu yi la'akari da farashin da yake a kai yanzu, za mu ga bari mu duba gashi nan a nawa za mu sai da ita. To mu gaskiya abinda ni zan kasa wannan dalar shine zan kasa ta akan 566, naira 566, wanda idan muka koma cikin calculator wayan mu muka buga 566 misali so 92, misali gashi 566 so 92, wanda za ga kudin ya kama naira 52,072, 52,072, wanda idan ka lissafa naira 52,072 misali 52,072 da 72 misali za mu yi minus
na adadin abin da aka daukan mana daga bankin mu, misali naira 46,125, wanda idan kun lura za ga abin da za mu samu akalla ya kusa naira 6,000, akalla 5,920 shine abin da za mu samu a matsayin riba na iya transaction din da bai wuce dala 100 ba. Wannan ita ce ribar da za mu samu naira 5,920, wanda idan ba ku manta ba a wancan bidiyon abin da muka samu a riba shine naira 4,494 shine abin da muka samu a matsayin riba. Wanda kamar yanzu misali bari mu karasa minus, gashi nan mun sa na adadin abin da muka samu a wancan, mu ga karin abin da muka samu akan wannan da muka bi wannan hanyar ta amfani da wannan Pebis din. Gashi nan naira 4,904 ne yawa, wanda za ku gashi nan mun samu karin naira 1,426. to kun ga hakan yana nufin cewa idan mutum ya bi wannan hanyar abin da zai samu gaskiya a matsayin riba ya fi kabo waccan hanyar. Za ga gashi nan mun samu karin naira 1,426. wannan ita ce hanyar da kai ma za ka bi kai amfani da skill ɗinka, ka yi deposit, bayan ka yi deposit a cikin skill ɗinka ka koma cikin Pebis, bayan ka koma cikin Pebis ka tura abin da kake so, irin currency din da kake so zuwa cikin Binance ɗinka, ka koma ka yi P2P ka siyar, ka fitar da kuɗinka. To wannan dai ita ce hanyar da muka ce za mu nuna muku ga wanda suke sha'awa. Misali ba wai lallai sai iya scale ba, za ka iya amfani da ATM card ɗinka ko kuma kai amfani da Nutella, ya dai danganta da ra'ayinka ko kuma abin da kake da shi ko kuma abin da ya fi kwanta maka. To wannan dai ita ce hanyar da za ka bi kai ma ka mori wannan platform din na Pebis. To duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Muna roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe